rike giwa faɗa su kaya da ado naka ake duba su da adansu ko sun yi in sun ganka suna buya wanda ya sa su in kun fita wankanka ake duba kaya na anona ku ba ma za a haɗa ne ba kai ka isa an san ka ba ma za ku shige ɗaya ba rigarka da alkyabba rawaninka takalmanka sai san saya fadar hakimi sun masa matsagun baba takunku daban sai ai tsantseni sannan iliminku daban man da tsohon joji baba san Allah kai naka daban kayi masallaci an waye sai an fiɗi maiwa jama'a kullum kai naka ta zo fili wannan tabako naka anan ne ya fito fili ka taimaki manyanmu ka duba bukatunmu ka karfafa tsarin da yake gyara wa yaranmu kai ka zama wani shinge mai sa ya gamin daidai ko an ce ma sarki sai sarkin ya ji an yi daidai ka kafi dai jirgi saura tuni sun yi joji mun tara bayananmu da su za mu yi wa joji mun san tuni zai yanke hukunci ta bugun joji tafiyar ka gwani ɗa